uwa da dukkan masu kallon mu barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a kuma cikin sabon shirin mu mai suna ku matso yara. Wa zai gaya mana? Sunana Amiran Bajan, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto, Zamfara. In ta yi fes-fes, Masu na murna in ta yi fes-fes, ni ma ina murna in ta yi fes-fes. Na ma yi ku iyawa. Kama yara manyan gobe, yara manyan gobe, in yara ku bi ma iyaye, in yara ku yarda da Allah sannan yara ku yi makaranta kun ga irin haka shi ne mai kyau. Kallonmu da waɗanda muke tare da sunan assalamu alaikum. wa alaikum assalam. Yara kamar yadda na ce za ni ba ku labari ne na yara guda biyu waɗanda ɗayan mutum ɗaya. Yaran nan kuwa su ne Mati da Ahmadu. To mun dawo yanzu kuma kun ji yara da gida ga wani can ya ce shi lauya yake so ya zama nan ciki duk ba lauya to shi ga wani can ya ce so yake ya zama lauya.